saraki kai damina yau sai kuntar da kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne an goma yau shagali ranar aure, ta kasan na amina kin zama amarya mai girma. Shaida kake raye dukkan al'umma. Kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne ango yau shagali ranar aure, mun gani na ma kin zama amarya mai girma. yin kasalace gowa aiki da sulbabban bango mai tarin girma annabi kai nake yi wa dango. Na sa alaihar sabon babu guda rago, Allah sanya har da ma malama sun min hidima. Kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne ango Yau shagali ranar aure, mun gani na ma kin zama amarya mai girma. yau ranar aure a yau buɗe ga tashin kamshi, sannan amarya ke kadai yau ake warar rashi. Buri ya cika gaki ga an guba kwaban haushi, yau ranar aure cikin lokacin na zo ma. Kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne ango Yau shagali ranar aure, mun gani na ma kin zama amarya mai girma. Saraki kai dami na yau dai amare kun zamto, kauna ta daɗi masoya ku bar yin kokonto. Kai washewa ango amarya da yare na ranto, na ga amina ga saraki masoya kun girma. Kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne ango Yau shagali ranar aure, mun gani na ma kin zama amarya mai girma. Saraki kai damina na ce ku yo ta kun faɗi, kai damina yau gida na ku sai ku yo taɗi. Kowa ya murna auren ku taro ya daɗi, to an goda amarya junan ku yi wa alfarma. Kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne ango Yau shagali ranar aure, mun gani na ma kin zama amarya mai girma. aure ibada sunnar ma'aiki na gurzo, dangin ango amarya a yau su ma sun zo, yayan ango har amarya a ranar nan sun zo, kannan ango har amarya suna murna su ma. Kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne ango Yau shagali ranar aure, mun gani na ma kin zama amarya mai girma. Sanne zan huta waƙar ku ba na yin sanya, ni inuwa mai waƙar ango kuma har da amarya. Amarya kwai kunya gida nasa an mata tarbiyya, to ku rike juna fatan kairi na yau muku nima. Kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne ango Yau shagali ranar aure, mun gani na ma kin zama amarya mai girma. kauna mai daɗi ta kai lokaci Allah ya yi. Saraki ne an goma yau shagali ranar aure, ta kasan na amina kin zama amarya mai